haka ne ko walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula. Da Allah madaukakin sarki zai aiko mala'ika a matsayin manzo, to da ya sanya shi ya zama mutum. Duk lokacin da zai kawo sako to zai zo ne a siffan mutum, saboda ya fi maka sauki. Idan ya zo kawo maka sakon kaga yana kama da kai, bayi maka jiji, na fata na fahimta. Idan ya zo maka wani jiji sai ka jira ka ruga da gudu, sakon da ya isa ka jira haban Allah. Na fata muna fahimtar karatu. Yace da zai aiko, da a ce za a aiko mala'ikan ne ya dinga kawo sako din, yanda ku kuke tunani kafiran Qurayshawa da ya zo muku da irin sifan sai Allah ya ce a'a, shi Allah yana nufin a fahimci sakon ne, yana nufin a yi abota ne da manzon, yana nufin a ci abinci tare da shi ne. Na fata na fahimta. Yana nufin a karɓa ne ba a gudu ba. Yace laja'alnahu rajulan, da ya sanya mala'ikan ya koma kaman ku, ya zo a siffan mutum. Kisa duk lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa gurin manzon Allah sai ya zo masa a siffan mutum. Ba haka ya faɗa ba? Ittala alaina rajulun shadidu kaza wa shadidu kaza wa shadidu, ba haka ya faɗa ba? Sayyidina Umar ba haka ya rawaito hadisin ba? Za ta yaumin yace wata rana ittala alaina, yace wane? Rajulun. Amma da aka gama duk abubuwan da za a yi, sai maza ya sama sai ya tambaye shi, wannan mutumin da ya zo ka san waye ne? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Sai yace Jibrilu ne, atakum yuallimakum dinakum. Ba haka bane? Rahama Allah bai cika akan bayinsa ba? To shine sai wata rana sai manzo Allah sama sai burin ganin mala'ika Jibrilu a asalin suransa na mala'ika. Ina fata ana fahimta. Shine yace wala qarra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Manzo Allah sama ya ga mala'ika Jibrilu so biyu a ainihin siffansa mala'ika. Wata rana yayi burin ganin sa yana nan kan ƙasa. Ya zo masa sai manzo Allah sama sai bayanin cewa shi yana da fuka-fukai. Ba Allah ya ce masna wasu lasawar ba, wasu na da fuka-fuki biyu, wasu uku, wasu hudu. Yace shi mala'ika Jibrilu yana da fuka-fukai ɗai har 600. Fuka-fukai ɗai har 600. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan ya bude fuka-fuki ɗaya yana cike mashriq wal maghrib, bangon mahudar rana da bangon mafaɗanta. Bi ma'ana tun daga farkon duniya ta gabar zuwa ƙarshen duniya ta yamma, idan mala'ika Jibrilu ya buɗe fuka-fikinsa ɗaya daga cikin 600 nan sai ya rufe, ba inda za ka samu ƙofar wucewa. Don haka idan ya ga dama zai iya kifarwa, zai iya rufewa. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. To shine bai sake ganin asalin siffansa ba sai lokacin da suka yi Isra'i da Mi'raji, lokacin da ya zo ya ɗauke shi aka je karɓo sallah, aka zo da taguwa tun daga ɗakin Ƙaba suka je Baitul Maqdis. Daga nan suka fara haurawa sama ta 1, sama ta 2, sama ta 3, sama ta 4, sama ta 5, sama ta 6, sama ta 7. Daga sama ta 7 ɗin nan suka ci gaba da tafiya da mala'ika Jibrilu a saman sammai 7. Suka yi tafiya har suka je gurin da ake kiransa Sidratul Muntaha. Shi ma mala'ika Jibrilu ya ce ni ma iyaka na nan, shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah ta ci gaba da tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da haurawa sama inda Allah ya ga dama, har can malakutul a'la suka je suka yi magana da Allah. Na fata na fahimta. Don haka mu kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa malamai da suka ƙara wa juna sani tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril wa ya fi daraja, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi daraja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi falala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kaza. Don haka halittu gaba ɗaya suka tashi da mutum da aljan da mala'iku da dabbobi da duwar watsu da kowa da komi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da su. Ina fata na fahimta. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa
saboda jin ƙayinsa da rahamansa. Yanzu me kake tsammani in ya zo da wa'annan fuka-fukan ya kawo saƙo, ya da a fahimta? Ya za a fahimta? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ka karanci tarihin zaga yadda yayi tsakaninsa da sahabbai, su ci abinci tare, a yi zantuttuka, ya buɗe ƙofofi yadda da a samu a masa tambayoyi. walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Abinda ma wahayi bai sauka ba aka ce masa yi shawari da sahabbai. Na fata na fahimta. Don haka shi yasa ya zamanto harisun alaikum, sai ce bil mu'minina ra'ufur rahim. To sai aka zo ana turka-turka da kai akan da ka yi fito na fito da manzala sa ma za ka iya? Duk wanda ce zai fito na fito da manzala sa ya ce zai fito na fito da Allah ne. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya dawa manzala sa ma yayi dawa wa Allah ne. Shi kadai ne Allah ya ce fa in tuti'uhu tahtadu. Shi kadai ne Allah ya ce ku rufe ido ku bi shi. In ka bi manzo Allah sama ko babu tambaya sai ya kai ka ga tudun natsira. Amma sahabbai sun rayu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman gawa a gaban mai wanke shi ba. Da ga wani abu in ya faɗa su masa tambaya, wani abu ba su gane ba su yi tambaya, in sun je sun aikata wani abu suka ji ransu bai kwanta ba zo su masa tambaya, saboda ya gina human relation a tsakaninsu, ya kyakkyawan mu'amala, ya buɗe musu ƙofofin komai. Cikin gidansa ba suke shiga har sai da aka zo aka saukar da ayan hijabi, aka ce su dinga tsayawa daga ƙofa su dinga yin sallama. Kisa da ga wasu da ga gidajen malamai suna da irin sun ɗauki kamar salon irin wayannan abubuwan.